Suleiman of the summit. Nasi, lokaci salama. Koma school yara su koma school. To dama abin ne Allah ne ya kawo wannan rashin lafiya. Kai da kake fita kake zuwa supermarket kake zuwa gurin siyayya kullun Allah ne ke kare ka. To ya zamu kai yara school mu dogara da Allah. Allah mai kula da mu zai kula da su. To insha Allah ran Monday za su koma su. To yaran na farin ciki kuma su. Kai ma kana farin ciki su je school su haɗu da abokanan su da teachers su. To Allah ya kiyaye mu ya kare su. Na ce zai sharo. Aka sharwa? Kace eh mama. Awa. El bebe awa. Kace ruwa. Yes, I want. Bye bye. Sorry. Take a step back to see the truth around you. Malen, not.
distance you can. Oh yeah. Come on, yeah. Okay, who's going? You're behind. Por qué? You're behind. So, yeah, just this one. Mama, you're behind. The back of one, okay, ka? Mama, back of one, okay, ka video. You're behind. To be. To back. Great outdoors. Bye-bye. Forever. Adios. But then I like your suits and I can let you in the great outdoors. And then I'm also a bitch. Forever free. Salaamu alaikum. Now what do you think? For social, what I like, what comes up. And I want to make the life here. I'm coming up. What is she? So it's selling. So it's selling. The era I sell you.